Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tashar ta mai albarka. Taba mai sauraron mu kamar yadda aka saba a cikin wannan shiri namu ne za mu tattauna dangane da muhimman labaran wasannin ƙwallon kafa. Wanda tabbas za mu ce muku labarai ne masu ɗumi masu zafi wanda za su ba ku mamaki da nishaɗi. Bayan nan mai sauraron mu tabbas za mu taɓa dangane da ɓangarori kamar Real Madrid, Barcelona, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Manchester United, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da Man City ma. Tabba misaran mu da a cikin wannan shiri namu zamu tattauna dangane da batu akan play-off din da za a fafata. Tabba misaran mu zamu iya cewa fa an watsa play-off kuma play-off ya watsu. Tabba zamu iya cewa fa akwai cakwakiya dangane da wannan batu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Man City da kuma bari dai kawai dai in shiru misaran mu. Ku biyo mu cikin wannan shiri namu ne ga dangadan domin tattauna akan wannan batu. Da wasu batutuwa ma da suka shafi harkar ƙwallon kafa. Amma kafin nan mai sauraron mu abinda muke so da ku kawai shine ku daure ku biyo mu cikin wannan shiri namu ta hanyar danna mana subscribe domin hakan shine zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu kakkautawa. Mai sauraron mu in ka ji ma wannan tasha muna fatan za ka yi mana like kai mana comment domin karfafa mana gwiwa ci gaba da kawo muku labarai babu kakkautawa. Mun gode. To mai sauraron mu bari wannan shiri namu ne ga dangadan ya fara zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mai sauraron mu. Mai sauraron mu idan ba za ku manta ba a kwanakin can baya idan za ku iya tunawa. Ta tabbata cewa kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta fitar da jadawalin 'yan wasa har guda 11 a matsayin 'yan wasan da za su buga wannan kungiya. Wani tabbata cewa dan wasa Garnacho da kuma dan wasa Kobe Mainoo tabbas suna cikin wannan al'amari. Su dan wasa Lamasiya, su dan wasa Casemiro, su dan wasa Anthony, su dan wasa Rashford da kuma sauransu har da su Onana ma. Mai sauran mu za mu iya cewa tabbas Ruben Amorim ya bayyana cewa babu shakka wa'annan 'yan wasan babu tantama tabbas sai sun ba kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United kamar yadda Allah shi ta kobi duba da yanayin matsalolin da kungiyar take fuskanta a inda ya bayyana cewa hakan shine babban gyara ga wannan kungiya ta Manchester United. Na mai sauran mu idan ba za ku manta ba tabbas Ruben Amorim ya fita allaka akan 'yan wasa guda uku. Imana dan wasa Kobe Mainoo, dan wasa Garnacho sai kuma dan wasa Rashford. Har ake tunanin ma an sa dan wasan Kobe Mainoo a kasuwa kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea na nema shi ma dan wasa Garnacho an sa shi a kasuwa inda kungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea take dubi da kuma kungiyar ƙwallon kafa ta Napoli wanda kowa ya san da wannan al'amari amma fa a yanzu haka mai sauran mu zamu iya cewa fa tabbas fa lissafi ya canja. Ruben Amorim ya gano gaskiya dan fa abin da ake son nusar da shi kenan. Kana cikin tim din kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a matsayinka na manaja kana da Garnacho da Kobe Mainoo me zai saka sake su to in ka sake su wa zaka je ka nemo a yanzu haka mai sauran mu zamu iya cewa fa Ruben Amorim ya canza shawara a inda ya bayyana cewa tabbas dan wasa Kobe Mainoo da kuma dan wasa Garnacho babban alfahari ne a ce wayannan yan wasan guda biyu a kungiyar ka suke. Tabbas mai sauran mu a takaice zamu iya cewa fa Ruben Amorim fa ya gane gaskiya sakamakon ya bayyana cewa tabbas yana son aiki da wayannan matasan yan wasan guda biyu wanda zamu iya cewa a takaice dai maganar sallama sai kungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United da take yi babu ita sakamakon mai sauran mu da fa mun yi bayani tabbas fa in dai Manchester United ta saki wayannan yan wasan guda biyu duk da cewa sun kasance a cikin jadawalin yan wasa guda 10 da ta lissafa to tabbas fa akwai babban matsala sakamakon za ta iya fuskantar kalubalen da a baya ma bata shige shi ba. Ya kuke ganin wannan lissafi? Tabdijan Saudiya gidan kuɗi mai sauran mu wa kun san me ke faruwa idan ba za ku manta ba a shirinmu da ya gabata tabba mai sauran mu mun kawo muku batu akan cewa kungiyar ƙwallon kafa ta Al-Nassr ta dauki dan wasan kungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa bi ma'ana John Duram a inda ta tabbata cewa ta dauki wannan dan wasa ne sakamakon ta fasa daukar dan wasan kungiyar ƙwallon kafa ta Bayer Leverkusen bi ma'ana Victor Boniface wanda kungiyar ta fitar da silallar kudi har euro miliyan 77 ta ba kungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta mallaka mata John Duram. Bayan wannan batu mai sauran mu a ranar kungiyar ƙwallon kafa ta Al-Nassr ta sake karkata zuwa kungiyar ƙwallon kafa ta Brighton inda ta bayyana cewa tana son dan wasa mai toma ta ijan ta mai sauran fa za mu iya cewa akwai kura a inda jin bare kadan ba kungiyar ƙwallon kafa ta Saudiya ta mika kudade euro miliyan 65 domin a mallaka mata wannan dan wasa. Nan take mai sauran ba tare bata lokaci ba kungiyar ƙwallon kafar ta Brighton ta bayyana cewa mai toma ba na siyarwa bane ya kamata ma Saudiya ta janye jikinta daga wannan dan wasa. Dazu nan da yamma mai sauran muka sake cin kungiyar ƙwallon kafar ta Saudiya ta kuma yunkuri karo na biyu a inda ta bayyana tayinta akan euro miliyan 95 don mallaka mata wannan dan wasa a matsayin nata. Haka zalika kungiyar ƙwallon kafar ta Brighton ta sake bayyana cewa a'a Mitoma ba na siyarwa bane. Da ƙarshe da zamu iya cewa kungiyar ƙwallon kafa ta Al-Nassr ta shiga taitayinta a inda ta bayyana cewa to shikenan ta hakura yanzu za ta fara shirye-shiryen kammala batu akan dan wasa John Duram ta rufe transfer a inda ta bayyana cewa babu wani dan wasa kuma da za ta saki siya bayan wannan dan. Daga sansanin batu akan cinikayyar yan wasa mai sauraron mu
duk a nan bangaren za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta bayyana cewa tabbas babu makawa dan wasa Malaysia zai bar wannan ƙungiya ta a matsayin dan wasan aro zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Dalili ko shine mai samu zamu iya cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ita ce fa ta fara hararo wannan dan wasa a matsayin san mallakarsa. Shin kuna ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yanke hukunci mai kyau dangane da sallamar dan wasan ta zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica ko kuwa? Daga fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool mai sauraron mu, tabbas za mu iya cewa kowa ya san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Nassr, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Hilal, ƙungiyoyi da dama suna nan sun sa ido domin ganin cewa sun mallake dan wasa Muhammad Salah. Amma ta tabbata cewa a yanzu haka shugaban tawagar ƙungiyar Arsenal ya fito ya yi bayani dangane da wannan batu. A inda ya aika sakon cewa tabbas kowace ƙungiya tana son mallakan Muhammad Salah. Tabbas ina da yakinin babu ƙungiyar da za ta ce ba ta son Muhammad Salah, amma fa tabbas mu ma fa muna son sa. Mu kan muna son ya kasance da mu. Sakamakon muna so ya sake kafa sabuwar rayuwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Furucin Arsenal kenan. Misali mu zamu iya cewa fa tabbas fa Arsenal fa ya fara ɗarɗar dangane da batun Muhammad Salah. Duk abin da ake yi fa shiru yake yi gun baya maganganu. Amma fa tabbas zamu iya cewa fa ya fito magana sakamakon gani yake yi fa in dai wannan dan wasa fa ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, a wurin wasu nuna fa akwai babbar cakwakiya. Duba da yanayin yanda Muhammad Salah din yake abin da yake dama ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Ta fannin kokari da bada gudunmawa, a inda shugaban tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ya bayyana cewa ya kamata a kyale wannan dan wasa ya sarara, a bar shi ya yanke hukunci da kansa, a daina takura masa. To mai sauran mu, bayan wannan sansani bari mu karkata zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, kafin karkata zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da Barcelona da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea idan hakan ya samu. Bayan nan mai sauran mu tabbas zamu tattauna dangane da batu akan knockout haɗin da aka yi na Champions League. Amma kafin shiga wannan sansani mai sauran mu, muna muku albashir din cewa mun fito da sabuwar tasha mai albarka mai suna fannin wasanni. Fannin wasanni, bari mu maimaita ta sau uku. Tabbas mai sauraron mu, wannan sabuwar tashar tamu muna muku albashirin cewa wannan tasha fa akwai labarai na musamman wanda ba ku tunani. Abinda muke so da ku mai sauraron mu, kamar yadda kuka ba mu haɗin kai kuka rinka sauraron mu a cikin wannan tasha tamu ta Real Amin, muna so mu yi amfani da wannan dama domin mu sake sanar da ku cewa tabbas mun tanadar muku sabuwar tasha mai albarka wanda tabbas mai sauraron mu na san za ku ji daɗin ta. Abin da muke so da ku ko mai sauran mu, ku ba mu haɗin kai, mun san akwai amana. Ku daure ku ziyarci wannan tasha ta mai albarka, ku danna mata subscribe, kana ku danna mata ƙararrawar sauti, ku shiga ku dan fara testa ku ji wai shin ya lissafin yake, za ku zo ku gaya min. Mai sauraron mu, ba tare da ɓata lokaci ba, wannan shine logo ko kuma in ce tambari na wannan tasha tamu ta fannin wasanni. Mai sauran muna fatan za ku ba mu haɗin kai da goyon baya ta hanyar tattaruwa a sabuwar tashar mu ta fannin wasanni. Ga sabon logo ɗin ta nan, shiga YouTube kawai za ka yi, kai sacin ɗin fannin wasanni. Bayan ka gama kallon wannan shiri namu yau, mun gode mai sauran mu. To mai sauran mu, bayan wannan batu bari mu garzaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kamar yadda muka bayyana. To mai sauran mu, a ta fannin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal idan ba za ku manta ba a kwanakin baya ko kuma ce a jiyan nan mun kawo muku batu akan cewa tabbas wannan ƙungiya tana nan tana aiki domin ganin cewa ta mallaki dan wasa Watkins daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Zaka mai sauran mu za mu iya cewa fa abu yana tafiya daidai, ƙungiyar tana nan tana yin mai yiwuwa, mukarrabanta sun fara tattauna akan wannan batu na mallakar dan wasa Watkins daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, wanda tabbas za mu iya cewa akwai possibility wannan lokaci da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta iya muzabura ta mallaki dan wasan da take so. Duba da yanayin cewa wannan ƙungiya tana yin kasassaba idan ta ce tana son dan wasa, kawai sai ku ji ta yi shiru wata ƙungiyar ta zo ta ɗauka. To magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal muna muku fatan cewa wannan ƙungiya ta ku ta mallaki dan wasa Watkins. Dalili ko shine tabbas mai sauraron mu za mu iya cewa wannan ƙungiya tana buƙatar striker duba da yanayin al'amuran da suke faruwa. To mai sauraron mu, a nan fannin kuma za ku ci cewa tabbas a yanzu haka dan wasa Neymar, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, tsohon dan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al-Hilal, dalili ko shine yanzu fa an raba gari. Ɗan wasan ya bayyana cewa ya bar wannan ƙungiya a inda ya sadaukar da euro miliyan 65 na albashinsa domin koma ƙungiyarsa na yarinta, bi ma'ana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Santos. Misalan mu za mu iya cewa a yanzu haka dan wasan ya rattaba hannun wata 6, bi ma'ana rabin shekara habiya a cikin wannan ƙungiya bayan shekara 12 da baranta. Tabba misalan mu za mu iya cewa yanzu haka Neymar fa akwai alamun cewa fa bayan wata 6 nan fa ya iya yanke shawarar ya bar ƙwallon ƙafa gaba ɗaya.
Dalili ko shine yanzu ya ba kungiyar kwallon kafa ta Al Hilal sakamakon dan matsa da yake samu kwata wasa bakwai ya samu dama buga ya samu nasarar zira kwallo ɗaya assist 3. Yanzu haka za mu iya cewa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ita ma fa ta nuna cewa fa ba ta sha'awar Neymar din ya dawo. Aina dan wasan yanke shawarar koma kungiyarsa ta yaran ta bi ma'ana kungiyar kwallon kafa ta Santos ya sa mata kwantiragin ruwan shekara kajin nima wata 6 bi ma'ana rabin shekara. Shin kuna ganin daga nan ina Neymar zai yi? Shin kuna ganin zai dawo Saudiyar ko kuma zai ci gaba da processing domin koma kungiyar kwallon kafa ta Barcelona? Mu haɗe a comment section. Bayan da mai sauran mu bari mu waiwaya zuwa sansanin kungiyar kwallon kafa ta Barcelona wanda ya danganta zuwa sansanin kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Dalili ko shine akwai dangantakar neman dan wasa tsakanin su. Bi ma'ana neman dan wasa Rashford mai sauraron mu tabbas akwai dangantaka tsakanin Barcelona da kuma kungiyar kwallon kafa ta Manchester United. Mai sauraron mu a nan fannin kuma za ku ji cewa fa akwai masaniya amma kafin mu gaya muku wannan babban masaniyar tabbas kowa ya san cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nan ta ƙwallafa rai domin ganin cewa ta mallaki wannan dan wasa. Ana tabbatar da cewa ta shirya tsab domin mallaka sa da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Manchester United, wanda shi ma dan wasan zamu iya cewa ba ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona haɗin kai. Dalili ko shine Borussia Dortmund, sauran ƙungiyoyi da kuma ƙungiyoyi haka dai zamu iya cewa dai daban-daban daga gefe suna nan su bayyana sha'awarsu akan wannan dan wasa, wanda ta tabbata cewa Marco Rashford ya watsa masa ƙasa a daga baki ɗaya, a inda ya bayyana ƙudurinsa cewa alƙalmansa sun waiwaya zuwa sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Jim kaɗan mai sauraron mu bayan wannan al'amari zamu iya cewa wannan labari fa ya ɗan yi shiru a kwanakin baya, a inda zamu iya cewa yanzu da muka samu labarin cewa akwai yiwuwar fasa zuwansa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana, wanda ake tunanin cewa kamar kungiyar kwallon kafa ta Barcelona ta fita daga cikin wannan al'amarin, inda muka samu tabbacin masaniya daga dan jarida Fabrizio Romano dangane da wannan batu, wanda alamu suke nuna cewa fa yanzu fa Barcelona ta fita daga al'amarin Rashford. Jim kaɗan mai sauran mu bayan batun cewa kungiyar kwallon kafa ta Barcelona akwai yiwuwar ta fita daga cikin lamarin sa, a inda muka sake samun labarin cewa kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa ta sauko kai dangane da wannan al'amari, wanda aka bayyana cewa ana nan amma fara cikun kammala komai kamar yadda Fabrizio Romano ya bayyana. To mai sauran mu daga nan fannin kuma za ku ji cewa ta tabbata, here we go, yarjejeniya ta kullu, al'amari sun tabbata daga fannin tsagin kungiyar kwallon kafar ta Barcelona, daga tsagin dan wasa Pablo Gavi an samu yarjejeniya ta samun damar ci gaba da zama a sansanin kungiyar kwallon kafar ta Barcelona, inda wannan dan wasa ya rattaba hannu har zuwa tsawon shekara 5. Wannan kwantiragi nasa ya kasance 2030, zai kasance a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona har zuwa kakar 2030. Sam ga dan wasa Rodri kamar yanda ya rattaba kwantiragin sa. Tabbas a yanda haka zamu iya cewa farin ciki har zuci, baki har kunne ga magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona sakamakon Pablo Gavi ya rattaba dogon kwantiragi a cikin wannan kungiya tata. Kuma magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, menene batun ku dangane da wannan al'amari, kuma ku bayyana mana ra'ayin ku mai sauran mu. Bari mu waya zuwa sansanin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid mu ji wani da ake toyawa. Idan ba za mu manta mai sauran mu tabbas a shirin mu da ya gabata mun kawo muku batu akan cewa tabbas kungiya daga Saudiya ta kawo dan wasa Vinicius Jr. hari, wanda tabbas za mu iya cewa ba ma fa iya hari ba, har da kamar za ta kwata daga hannun kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, a inda ta rinka zuga wannan dan wasa kuɗi. Daga ƙarshe dai zamu iya cewa Carlo Ancelotti ya bayyana cewa dan wasa Vinicius Jr. ba zai ba kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ba, inda ya bayyana cewa ya ari bakin dan wasan ne ya ci masa albasa. Jim kaɗan bayan wannan ƙura ta lallafa mai sauran mu tabbas zamu iya cewa a zuciyoyin magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ba sa son wannan abu ya kasance. Vinicius Jr. ya barsa a wannan kadami, a inda zamu iya cewa bayan ƙura ta lafa, a inda kungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta bayyana cewa tabbas bayan ciwon rashin Neymar da ta samu, to tabbas fa ta waiwayo kan dan wasa Rodrigo zuwa kungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal, wanda tabbas zamu iya cewa mai sauraron mu kungiyar ta kawo babban tayi ga wannan dan wasa, wanda tabbas zamu iya cewa wannan tayin fa ya girgiza zuciyar kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ya girgiza magoya bayan kungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Rodrigo a cikin wannan kadami yana fomin tabdijan, lalle fa kamar akwai babban kuskure da kungiyar kwallon kafa ta Al Hilal take. Sakamakon mai sauran mu zamu iya cewa fa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid yanda take ji da wayannan matasan yan wasan nata guda biyu ba lai ta iya sakin su ba.
tabba mai sauran mu ana can ana ta batutuwa zai ba kungiya ba zai ba kungiya ba a inda dan wasan ya arbakin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ya ci mata albasa yi kuma arbakin nasa ya fito ya bayyana duniya cewa tabbas dadda mahaukacin tayin da kungiyar kwallon kafa ta Al Hilal ta kawo domin ganin cewa ta mallake sa ya zame mata wanda zai mai gurbin Neymar. Tabbas a inda ya bayyana cewa ba zai ba kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ba duk da wannan babban mahaukacin tayin da kungiyar kwallon kafa ta Al Hilal ta bayyana. To mai sauran mu zamu iya cewa magoya bayan kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid relax ku kwantar da hankalinku. Rodrigo dai ta fannin sa ya bayyana cewa ba zai ba kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ba. Haka zalika ita ma kungiyar fa tabbas har zuci ba ta son dan wasa Rodrigo ya batta a wannan kadami. Duba da yanayin fomin din da dan wasan yake a wannan lokaci. To mai sauran mu bayan sansanin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid bari mu garzaya dangane da batu akan kofin zakarin nahiyar Turai. Tabba mai sauran mu a Juma'ar 31 ga wata aka tabbatar da cewa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid, Man City da sauran kungiyoyin da ake tunanin sun kasance na takwas wanda za su buga playoff to yanzu ba an riga da an hada hasashen da ake ta yi wani ya tabbata wani bai tabbata ba. A yanzu dai haka mai sauran mu zamu iya cewa fa karshen tika-tiki tik an riga da an hada. Kowace kungiya yanzu ta san wace kungiya za ta fuskanta, kowace kungiya yanzu ta daura damararta domin ganin cewa ta fitar da kanta kunya. Don mai sauran mu kamar da yadda kuke gani ta tabbata cewa kungiyar kwallon kafa ta Brazil za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta PSG, a inda kungiyar kwallon kafa ta Monaco za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Benfica, a inda kungiyar kwallon kafa ta Club Brugge za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Atalanta, a inda zamu ce kungiyar kwallon kafa ta Sporting Lisbon za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Borussia Dortmund, sai kuma kungiyar kwallon kafa ta Celtic za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich, kungiyar kwallon kafa ta Juventus mai sauran za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta PSV, a inda kungiyar kwallon kafa ta Feyenoord kuma za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta AC Milan kamar yadda lissafi ya tabbatar. Sai daga ƙarshe gidan masifa inda tashin hankalin yake a inda za a buga knockout din, a inda dan hakan aka hada knockout din, a inda za a kai ruwa rana bi ma'ana karan kungiyar kwallon kafa ta Manchester City da Real Madrid, a inda kungiyar kwallon kafa ta Manchester City za ta karbi bakuncin kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid. Me sauraron mu kamar yadda lissafi ya bayyana tabbas mai sauran mu zan iya cewa fa anan fa champion din take. Mai sauran mu anan za a bambance tsakanin aya da tsakuwa. Mai sauran mu anan za a buga Champions League. Mai sauran mu tabbas idan ku kalli wannan wasa fa na san tabbas ba sai kun nishadantu da shi. Sakamakon akwai abubuwa guda biyu da suke faruwa. Na farko kungiyar kwallon kafa ta Manchester City tana cikin haushin ɗiba albarkar da ake mata a wannan mako ko kuma ce a kwanakin ba, sakamakon ta jera wasanni 13 nasara ɗaya ta samu kuma da ƙyar ta fito. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take ganin ita ce ta yadda da kanta tana da champion 15 yanzu ta ƙare a playoff, wanda tabbas zamu iya cewa fa za ta fito da haushin haka. Duba da yanayin al'amuran da suke faruwa, maganar gaskiya bai samu zan iya cewa fa a nan gurin ba za a buga ta, a nan gurin za a bambance ai tsakanin aya da tsakuwa, a nan gurin mutum zai gane shayi ruwa ne. Tun kuna ganin wace kungiya ce za ta iya kwata kanta da karfin tuwo? Shin kuna ganin wace kungiya ce za ta saki baki a lallasa ta? Mu haɗe a comment section. Mai sauran mu amma kuma wani hanzari ba gudu ba. Kafin mu shiga wani batu guda ɗaya, muna fatan kada ku manta da sabuwar tashar mu mai suna fannin wasanni. Da zarar kun gama kallon wannan shiri namu, kada ku manta ku ziyarci YouTube channel, ku yi sacin da na san cewa a ciki kuke, ku sa fannin wasanni. Kamar yadda kuke gani a haka. Mai sauran mu mun gano wata ƴar ƙaramin gulma a jaridar AZR Organization, a inda dan wasa Buffon yake cewa sabon tsarin champion din da ake fito da shi ko kuma aka fito da shi a wannan lokaci tabbas alamu ne na san dakatar da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid dangane da lashi kofi na 16 da take tunani. Dalili ko shine a inda Buffon yake cewa ku duba ku gani, kowa san cewa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta kasance mai tauri a bangaren final. A knockout fa an hada ta da kungiyar kwallon kafa ta Manchester City, wanda ake tunanin ba za ta tsallake wannan lissafi ba. Karo na biyu round of 16 din da ta fito to tabbas za ta hada da kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen ne ko kuma kungiyar kwallon kafa ta Atletico Madrid. Idan ta tsallake round of 16 mai sauran mu akwai ta final kuma kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid za ta iya haduwa da kungiyar kwallon kafa ta Arsenal ko kungiyar kwallon kafa ta Inter Milan ko kungiyar kwallon kafa ta PSV ko kuma kungiyar kwallon kafa ta Juventus. Idan ta tsallake wannan lissafi ba za ta sha ba, sakamakon a semi final in ta wuce gurin za ta zo ta haɗu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta ko PSG ko kuma Aston Villa.
abin da buffan ya ce kenan ya tabbatar da cewa wannan gadar zare aka hada ƙungiyar kwallon kafa ta Real. Shin me sauraron mu washin kun yarda da batun buffan dangane da wannan al'amari da ya bayyana na gadar zare aka kulla ƙungiyar kwallon kafa ta Real kada ta lashe na 16 kuma haɗe a comment section. To me sauraron mu da haka za mu iya jallabulan wannan shiri namu ne, amma kafin nan muna ƙara jaddada muku da tuna muku sabuwar tashar mu mai suna fannin wasanni. Kada ku manta ku ziyarci YouTube ku yi searching ku yi subscribing, akwai amana. Mun gode. Kada dai a manta a ci gaba da bibiyan mu ta hanyar yi mana subscribe a wannan channel din tamu domin kasancewa ka mutum na farko da zai tsinka shirin mu da zarar mun dora ba tare da ɓata lokaci ba mai sauraron mu. Mun gode.